Organize Ndigbo and then when we have chori kuna. Enwe video na kwadi na nketa biko. Asem ka nkowa ya tupu na nene ya. But if ni bụ onye na-anụ Hausa, that you understand Hausa very well, it will be of help to you. Mana the reason I can cover ya n'Igbo is because na only him show you na that video. But for this video on the internet, I was like, wow. Ozi ihe na-eme nketa. This man who na for that video na beginning, he say wanted onye ọjọọ na-egbu ndị mmadụ. Also na ndị wegotela isi na Boko Haram ike ha na-eme. Now that's a terrorist organization called Boko Haram. Also, Nandi we going to listen 4-5 days ago, sit by Nandi Ndobodo no go outside meeting from the Ndo Jebwe Jenabeha or has a happy meeting. Happy meeting now. China. They made a promise that they will release Ndinina Hajeje. They released those people. So they freed 10 captive nine Hajij are free in there. But coming again, the man Hanachi Hatazo meeting and they were addressing federal government, local government chairman, the Nigerian military as a whole, the whole of Nigerian paramilitary. That is whom they are talking to. To make the matter was, they even came with a refreshment. Habia with a refreshment. Mafanta makuko ma bottle water higher in order to address the community. When I just say Eben Ndigbo. See, can boy hojo. Any neighbor mother. Eben Ndigbo are not scared of government of anything. Mana, let this table turn around na kobulu na ni Igbo ka follow den da. Kobulu na ni Igbo ka follow dey ha. Operation Sweep ya nearby, Operation Python Dance, Operation Crocodile Dance, Operation Aso Rock Sanitization, Operation Vigilante, Operation Earthquake, Operation Mampu Mopul, Udogachi, Ebubago, Police, Navy, Air Force, Army, the Red Cap Military Police, everybody landed on nearby. All the forces in Nema will come to an nearby. Can I make sure that this thing did not stand? For you being an Igbo person alone, you are automatically an enemy to the system. You are an enemy to the system. So this man we are not saying that na Igbo go do mad 10 tata na echini ya for 20. Ni Igbo mad 20 ta one echini ya for 30. That na han uncountable na han na agwa. Na the government say happen send the behano and attack that, and even up to today, and some of his men AG has not been freed. And I honest one and damn babucha good in them, Sanahana babundem, mobucha. What happens to that gun on Yahabunawa? Now they still that they have Nahamwa Lungwaga. Nahamwa again, Ungwaga or Kanko. That is one US and I'm mark what is video belly. Because na ihe na-agba mmobi na this video because ọ bụ na ọ na-ana Igbo anyị ka ihe anụ ngame ọ bụrụ aka nwa ka ya na-akọ kịta. Mgbe for this video I went to the comment section where say na ọ ka mma na FNC na Nigeria na nwa onye ọbụla na ọbịa ọ ka mma na FNC this country ndị Hausa na lobby is very obvious na ndị Hausa political bodies, all the political men, big men na ngwa Hausa Mama this thing, and they are using it to earn money for themselves. They are benefiting from the insecurity on our neighbor. Kamadu mepelonu na this country. Signal my Boko Haram no that he should be given amnesty to go and negotiate with them. Probably in the same country, that man should have been behind bars by now. He should have been behind bars by now. Mana hapolia ona gala wa free. Nehem mmadụ bịa na-abalụ gọọmenti mba na-abalụ polisi mba na-echi ndị nwe obodo warning that ndị nwe obodo should stop giving them out to ndị army and the police. So ka ọ dịkwanụ for ihe ndị onye gbara nne na anụ Hausa na this video biko enelu the video n'isi ka ọ dịza na mgbe ọzọ. In yau za ka kashe mutum 10 gobe har ka ga 20.
in jibi ta kashi 20 gata sai ta ga 30 ba daji ba ba karkara ba. To kaga kau a mu talakawa da sauranmu in mun biye ma gwamnati neman kuɗi take tsakani na ga Allah ba wani abu neman kuɗi kawai take ba don Allah ake in dai don Allah ake da wannan abu bai faru. Kuma mu a garman mu na ƙauye babu ruwan mu da siyasa. In dai zama na tsakani ga Allah aka ce ayi to ayi na tsakani ga Allah, babu ruwan mu da wannan siyasa, ba mu hana ayi ta ba. Wanda ya shiga ya je yayi siyasa ta abin nan. Amma ba a shawa yanzu mu a Hilani ba mu da sauran daraja a rugage kamar yadda shi hakimi ya faɗi, rugagen da ya ce ya sani sama da shekara 30 tsakanin shi da Allah yanzu cikin sama da 30 nan a je kaddara a samu ruga sama da 40 yanzu zai je kirga ruga 10 wurin to adalci aka yi masa. Su ba ƴan ƙasa ba ne, su ba ƴan ƙasa ba ne. Sannan duk da Hausawan da ke nan a koro su mana, akwai inda ba ƴan ta'adda. Tsakiyar dan Musa duk inda kai in katar da gida 4-5 hai katar da na 6 dan ta'adda. Tsakiyar Mataza in katar da gida 4-6-7 sai ta katar da na 8 dan ta'adda. A hada a koro su mana. Amma mu an nuna mana kabilanci komi ba mu sani ba. Ba wannan da za a yarda ta wuce. Kawai in dai abu ya faru a ɗaya a ja mai layewa ne aka kaza don Allah kada a ƙara. A yi ma wa'annan mutane faɗa kada su ƙara. Ƙaddara in yaranmu suka kuskure ya samu suka kama wani suka to da shi daji, a nemi shugabanni, a nemi alfarma a maido shi. Idan ɓangaren ƙaddara jami'an tsaro suka kuskure su yaranmu suka kama, a nemi shugabanni a yi haƙuri a bado shi. Ko a ƙaramar hukumar nan hata mu duk zaman da muka waje wata 4 akwai mutanen da muka kai kwamfilit an kama mana, amma har yau ko ɗaya ko da can magana. Ko gaskiya mu ga kanun mu gaskiya da irin wannan zama a fara shi a ce bayyin karko barin shi yayi alheri, kowa ya zanna yanda Allah ya ji. Ba dai mai iya hana wani abun da Allah ya niyya ba shi, ko ba gaskiya ba. Wani duk hidimar da za a yi da ni zan iya faɗa ma mutane bakin gaskiya ta, gaskiyar lamari mu za mu tsaya mu ga kanun mu gaskiya. Ku sarakanmu na gargajiya abu ya fi ƙarfin ku yanzu ma kirce yawa a saboda ba ku da fawa a kujerun ku, saboda ba a kallon ku da rahama. Mun san to a tsaya a gaya ma jama'a gaskiya. Ina mu talaka za mu kare kanmu. Su dai jami'an tsaron da ake gani suna nan, jami'in tsaro dai yana nan. Yau za a je awo, ba abin da zai kara ma in ba bakin ciki ba, bai zuwa zai ya kwato ma. Jibi za a koma awo ma, bai zuwa ya kwato ma. Gatan jibi za a koma, bai zuwa ya kwato ma, kuma bai dauko ya mai doma madadin abin da aka dauka aka ba. To amma kuma kuke da matsala tun da kuke kai complaints da abin da aka yi da abin da aka yi ba za ka ji an ce ai wane yayi kaza wane yayi kaza wane yayi kaza. Su kuma sai a turo su don da sun koma mun ko kurciya ba su kashe a ce an kashe mutum 10 a ɗauki kudin su a ba su. Inda kuka duba nan bindiga ce, in ka taho ka kashe dan bindiga, ina bindigar ka ɗauke ta ka maida ta man shaida ka kashe shi. To wannan duk makirshi ne. Inda za mu gama kanmu gaskiya mu gama kanmu gaskiya. Amma duk zaman da za a yi in dai an san ba za a iya taka ma jami'in tsaro burki, to gaskiya ni har in ga zaman nan bai da amfani. Dama ai faɗa ake gudu, to in ko ba a taka ma abokin faɗa burki ba, me amfanin zama? Baka yarda da ni ba, ba yarda da kai ba, ka ganni na ganka, har inda ƙarhin ka ya ƙare, har inda nawa ya ƙare, to ina za mu kai ƙarshe? To don Allah don annabi mai makan mu kiyama da yauwa. Sannan kai ma DPO na karamar hukuma dan Musa, kafin mu kai ga zama da chairman din mu, dama ina da wannan korafi. Gaskiyar lamari in dai wannan abin muna so ya ci mana gaba, to duk alhurmar da muka bida a tsaya a yi mana. In kuma kuka bida mu tsaya mu yi maku, shine daidai. Ba ku rena mana ba, ba mu rena maku ba, shine ku rega mana mu rega maku. Amma dai ai abun kunya ne a ce mu bidi alhorma ba a yi mana ba, abun kunya ne ku bidi alhorma ba a yi maku ba. Babu wanda bai son dan uwan shi, ko ba gaskiya ba? Saboda ni wannan abu ya bani mamaki. Tun da ranar da aka yi wannan abu aka yi maganganu, ni da kancin kaina na kira, babu wanda bai kira ba, na faɗa mai tsakanina ga Allah wani don Allah da wani yaran nan a sake su.
yaran nan ko a sake su ko ba a sake su ba su hana abin da aka yi niyyar, amma in adalci aka tashi aka sake su, wanda duk inda kai duk wanda ko baka taba sanin su ba ka taba ganin su ba aka ne aka ce ayi haka ai zaka ji daɗi ai rayuwa shi kowa da irin martabar da Allah ya mai ko saboda haka mu yi makan mu faɗa kuma mu yi makan mu kiyamar lele mu ruwa makan mu asiri domin Allah in dai gaskiya muka tashi in kuma shin ba gaskiya muka tashi ba to Allah kawai sai ya mana magani abu Allah da ba ki yan shi ko ba gaskiya ba saboda haka ina maka kowa fatan alheri Allah kuma ubangiji ya sa wannan abin da muka yi amfani ne